فذكر إنما أنت مذكر. wannan ya rubuta, wannan fastan ya rubuta, wannan fastan ya sa abin da aka sa, ya saka abubuwan da ka sa. Kai yanzu sai an ce ma ko tunani kai kana kirista, kai tunani kai ka san littafin Bible ba daga gurin Allah ki ba, littafin Allah littafi ne na mutane wanda suka tsara shi. Alqur'ani shine kadai littafi na gaskiya, domin Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alqur'ani, ya zo a cikin chapter 18 verse number 105. Allah subhanahu wataala yake cewa wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Allah subhanahu wataala yace ma'ana wa bil haqqi anzalnahu, Allah ce da gaskiya muka sauke Alqur'ani, wa bil haqqi nazal. Haka Allah subhanahu wataala ya ce, ma'ana Qur'ani da gaskiya aka sauke shi kuma da gaskiya sauka. Allah subhanahu wataala yake cewa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Allah ce ba mu aiko ka ba sai ka zama mai bishara kuma da gargadi ya rasulullahi, ma'ana mai bishara da gargadi. Za mu ga cewa shi Qur'ani da gaskiya ya sauka, ma'ana da gaskiya Allah ya sauke shi kuma da gaskiya sauka. Za mu ga cewa Qur'ani shine kadai littafi na gaskiya wanda ba a juya shi, domin Allah ce la mubadda li kalimatillah, babu wanda zai juya kalmar Allah. Za mu ga cewa to in ka duba za ga cewa shi wannan littafin, saboda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alqur'ani, kuma Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce lalle mu muka sauke Alqur'ani ko mu za mu kare shi. To za mu ga cewa kare Allah subhanahu wataala gashi nan Qur'ani standard yake a bai, babu wani abu da aka canza, aka cire waccan ayar, aka dauko waccan ayar daga wani guri aka kawo ta, ko kuma aka wargaje Qur'anin aka canza shi. Babu wannan abin, gaba da Qur'ani standard yake a bai yake. Allah subhanahu wataala ya tsare kayansa ta wajen, Allah subhanahu wataala ya tsare kayansa wajen madata. Ba za ka taɓa ganin cewar za ka ji an ce wannan Qur'anin an cire izu ɗaya can ba, ko wancan Qur'anin an cire kaza, ko wani Qur'ani an zo an sa a cikin wani abu, an sa abin da ba cikin Al-Qur'ani. Za ka Qur'ani kwata-kwata ba haka yake, listan standard yake. Qur'ani babu ikhtilaf a cikin sa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Al-Qur'ani. Allah yake cewa afala tadabbarun fil Qur'an walau kana min ghayrillah la jin fi ikhtilafan kaseera. Allah yake cewa ba za ku tunani ba idan da Al-Qur'ani ba da gurin Allah yake ba, to lalle da an samu sabani mai yawa. To ganin zamu ga babu sabani a cikin Al-Qur'ani, amma shi kuma littafin babu riga sabani na muna kawo. Sai mu duba mu ga cewa sai mu zo a cikin Gwabsul Al-Machu chapter 1 verse number 16. Abinda fa aka ce a Machu ma'ana Jacob ma'ana shi ma'ana Yaquba, shine Yaquba mahaifin Yusuf, ma'ana mijin Maryam, ma'ana uwar Annabi Isa. Za mu ga cewar da yake dai anan an ce Yusuf shine mijin Maryam, ba maganar muke ba, domin muna na Maryam ba maganar muke ba, amma na Maryam ba ta taɓa yin aure ba har ta koma ga Allah. Mun san har ranar da ta rasu, Azra'ilu da maganganun da suka yi da Azra'ilu mun riga mun san wannan ba maganar muke ba, da tattaunawa da suka yi da menene ya faru tsakanin da ita da Azra'ilu lokacin da zai zare mata da wannan abu, duk ba shi muke ba. Sannan ko mun san ma yaushe da ta rasu, yanayin ka'idar lokacin da ta rasu, da azumi ta rasu a bakin, dan ko abinci bata ci ba, ta yi azumi ta rasu. To ba wannan maganar muke ba, a magana ɗaya ce zamu yi a nan gurin kawai na Maryam bar taɓa yin aure ba har ta koma ga Allah. zamu yi karatu akan wannan din, amma yanzu dai muna magana akan ikhtilaf da Bible. To wannan abin da aka ce a cikin wannan ayar ake cewa ya zo a cikin Gwabsul Al-Machu chapter 1 verse number 16, ake cewa a cikin littafin Bible ake cewa ma'ana Jacob ya kenan, shi ya haifi Yusufa mijin Maryam. To in muka duba an ce shi ya haifi ta mijin Maryam, za mu ga cewar anan abin da aka ce shine ma'ana dan kuma aka ce mijin Maryam ko. To in muka duba ai dan Yaquba aka ce, dan Yaquba haka aka ce. To alhamdulillah mun ji dan Yaquba, mun ji abin da wannan ayata ce. To yanzu kuma tunda mun ji, sai mu koma yanzu sai mu tafi Gwabsul Al-Luq. Ya zo a cikin Gwabsul Al-Luq chapter 3 verse number 23. Abinda aka ce ma'ana in ka lissafo zaka ji an ce Annabi Isa ya fara da'awa, ma'ana da'awarsa kimanin kusan shekara 30 aka ce ya fara da'awarsa, domin shi wanda ake zaton, ma'ana ake kirarin ma'ana dan Yusufu kenan, dan Yusufu wanda ake ma'ana ba dan shi bane, suna nufin ba dan shi bane, amma ana zaton dan shi ne, wanda ake kiran shi ɗansa. Shi kuma Yusufin dan Hele. To idan muka duba za mu ga cewar kaga an ikhtilaf, ban taba ganin mutum da uba bi ba, amma ga Yusuf nan a can an ce a waccan ayat da muka faɗa ta ɗazun a Gwabsul ya zo a cikin Gwabsul Machu chapter 1 verse number 16 an ce Yaquba ne babansa, Yaquba. To amma anan kuma sai aka ce Yusufu dan Hele. To wannan ya aka same shi da uba biyu? Za mu ga an samu ikhtilaf.
an samu ikhtilaf a cikin littafin Bible, domin nan an ce an same shi da uba biyu. To tunda an kira Jacob ma'ana Yaquba kenan, a tura Jacob, an kira Jacob da shine dan Yusufu, ma'ana shine baban Yusufu mijin Maryam. Nan kuma anan a waccan aya kenan. A wannan ayar shi ta kuma a cikin Gospel of Luke chapter 3 verse number 23, ita kuma anan gurin sai aka ce shi kuma ya aka ce Yusufu dan Hele. To ya aka same shi da uba biyu. Ba mu ga cewar wannan Yusufun an same shi da uba biyu, an samu ikhtilaf, ma'ana suna karo da juma, contradiction in the Bible. This contradiction in this verse between this ayah and this verse and this verse. Wannan contradiction ne tsakanin waɗannan ayoyin guda biyu an samu. Za mu ga cewar wani abubuwan da kiristoci suke da littattafan Bible akwai contradiction da yawa a cikinsa, wanda dan kawai dai ba maganar muke ba, amma wannan ƙarya ne. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ma'ana waɗannan contradiction da ake yi kawai mutane ne suka zo, ma'ana suka rubuta. Dama cikin littafin an canza injila, ba asalin injila bane wanda Allah subhanahu wataala ya saukar, an riga an jujjuya shi ne, an canza shi. Yanzu kai kana kirista, kai tunanin wannan abin, ka duba ga abin da ke cikin littafin Bible. Kai ko ba a gaya ma an ce wannan littafin ba da gurin Allah ke, wannan kadai zaka sani, wannan kadai ya isa gane cewa wannan littafin Bible ba da gurin Allah ke. Kawai mutane ne suka haɗu suka rubuta shi, suka rasa abin da suka ga dama, suka tabbatar da abin da suka ga dama. Ba za a ƙara tabbatar da haka ba, sai ka je ka shiga cikin Gospel of John chapter 20 verse number 30. Bible yake cewa annabi, ma'ana Jesus Christ Spirit of Him, ya yi mu'ujizai da dama waɗanda ba a zuba a cikin littafin Bible ba, wai saboda kai yawa. To in muka duba za mu ga cewar me yasa ko da a ce zai kai kimanin wajen littafi miliyan nawa ne, me yasa ba za su ba? Ai kaga kenan an zuba abin da aka ga dama, kuma sannan an ki zuba abin da aka ga dama, an sa abin da aka ga dama, an ki zuba abin da suka ga dama. Me yasa ba su zuba ba? Me yasa ba a zuba ba? Za mu ga cewar ƙarya ne wannan, ƙarya ne. Sannan kuma ba za mu ƙara kawo ma akwai abin da aka sa, ma'ana a cikin ayar da ta zo a cikin Gospel of John chapter 3 verse number 16, ma'ana ayar da suke ikirari da kiristoci suke cewa wai annabi Isa dan Allah ne, ba za mu kawo ta. Ma'ana ya zo a cikin Gospel of John chapter 3 verse number 16, ma'ana wai Allah yana son duniyan nan sai ya aiko haifaffen ɗansa, duk wanda ya dahi ba zai mutu ba, zai samu rayuwa har abada. To in muka duba za mu ga cewa a cikin wannan ayar a Gospel of John chapter 3 verse number 16, za mu ga cewar wannan ayar manya-manyan an ce haifaffen ɗa. To wannan magana haifaffen ɗan, manya-manyan malamai kiristoci na duniya, na ƙasa da ƙasa, ba wai in ƙananu irin waɗannan kiristoci, waɗannan yan fastoci na Najeriya nake nufi, a manyan malaman duniya wanda suka tumbatsa ilimin littafin Bible sun rubuta littafi da ake kiransa Revised Standard Version. Bara mu nuna muku shi. Gashi Revised Standard Version, sun rubuta shi Revised Standard Version, sun nuna cewar ma'ana wannan haifaffen ɗan sun wurgar da shi, baya daga cikin littafin Bible, sun cire sun aje shi. Waye littafin Revised Standard Version sun wurgar. Amma in ka duba irin littafai da ma za ka samu, amma wannan da yake haɗaka ce ta duniya, ƙasa da ƙasa ne suka haɗa suka rubuta wannan littafin, sun cire wannan haifaffen ɗan bigotin son ɗin, sun wurgar da shi daga cikin littafin Bible, sun ce ba daga ciki, saboda an zuba a saboda baya daga ciki. Ƙarya ne, annabi Isa ba dan Allah ba ne. Ba maganar muke ba, na dan shigo da wannan magana ne, amma ba ita nake ba, ina magana ne akan contradiction. Dole wani abin kana shiga na shigo, wani abin ya kawo sai ga wani abin ya fito, to wannan ayi magana ne, shi ma zamu zo mu magana akan sa. Amma wannan abin ma'ana annabi Isa alaihi salatu wassalam ma'ana ba dan Allah bane. Wannan magana zamu zo kanta, zamu yi ta ba insha Allah, zamu yi ta ba, domin annabi Adam shi ma an kira shi dan Allah. A karatun da zamu magana akan cewar annabi Adam shi ma an kira shi dan Allah, domin ban taba jin wani kirista a duniya ko wani pastor ya ce annabi Adam dan Allah bane. Ban taba ji pastor a duniya ba ya ce annabi Adam dan Allah ne, ban taba ji ba. Amma Bible shine ma mafi isnadin ma, saboda in ka biyo isnadi in ka biyo isnadi daga wani kaza zaka zo har ka zo kan annabi Anushu. Aka ce Anushu the son of Shit the son of Adam the son of God. Aka ce ma'ana Anushu aka ce dan annabi Shit ne, kuma gaskiya ne wannan. Sai aka ce shi kuma Shitu dan annabi Adam, gaskiya ne wannan. To amma da aka zo shi kuma kan wannan kan annabi Adam alaihi salatu wasalam, sai aka ce annabi Adam shi kuma dan Allah ne. To ƙarya ne wannan, kuma kan kun san ƙarya ne, domin dalilin da yasa shi ma ai Bible ya kira sa
ya kira annabi Adam da da me yasa ba ku faɗa ai ka kawai saboda program an yi ikrari dan dai an shirya wani abu dan dai a ce annabi Isa dan Allah ne. Isa akai program aka hada shiri ne wannan, amma annabi Isa alaihi salatu wasalam ba dan Allah bane. dai ba maganar muke ba, za mu zo mu tattauna akan wannan magana. Za mu ga cewar kawai waɗannan Bible an same shi da ikhtilafat, kwarai da gaske, domin littafin Bible ba littafi bane, ba injila bane, an riga an jujjuya shi, ba asalin littafin annabi Isa bane. Domin annabi Isa alaihi salatu wasalam kwata-kwata abubuwan da yayi a cikin Bible na gaske kusan duk tsirari aka zuba a Bible. Tsirari ne mu'jizar da yayi da irin abubuwan da ya duk tsirari aka zuba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba dan Allah bane, ba shi muke magana ba, amma muna magana akan contradiction ne, ma'ana ikhtilaf da Bible shi muke magana akan sa. Misali 21 2 Corinthians chapter 21 verse number 5, abinda aka ce ya ba da rinduna yaki, ma'ana sojojin mayaka, wanda ya ba da miliyan 1,100,000 in muka duba ya ba da miliyan 1,100,000 ya bayar. To sai muga cewar shi kuma ya bada shi kuma Juda shi kuma yana da kimanin mutum 470,000. Ja'ab shi ya bada mutum kimanin miliyan 1,100,000 ya bayar, miliyan 1,100,000 ya sojojin yaƙi. Shi kuma Ju'ab yana da sojojin yaƙi kimanin 400,000, ma'ana 470,000. To za mu ga cewar abin da aka bada a cikin wannan ayar Corinthians 1 chapter 21 verse number 5, abin da aka bada kenan a wannan. To sai mu je mu ji ayar gaba kuma me aka ce, mu je kuma cikin wata ayar ta gaba ita kuma me aka ce an bada. Sai mu je Second Samuel, shi kuma a Second Samuel chapter 24, a cikin Second Samuel chapter 24 verse number 9, abin da aka ce a nan Ja'ab din shi kuma abin da aka ce a Second Samuel mana chapter 24 verse number 19 ya ba da kimanin sojoji mutum 800,000, mutum 800,000 ya bayar, mutum 800,000 da za su je yaƙi. Muka duba can a waccan aya fa an ba da miliyan 1,100,000 ne fa, amma anan kuma sai aka ce kuma nan ya ba da mutum 800,000. Za mu ga cewa an samu ikitilaf. Shi kuma Juda shi kuma yana da mutum 500,000. Gashi nan Juda shi yana 500,000. Za mu ga ikitilaf ne wannan a cikin littafin Babur. Gashi nan in muka duba a cikin Samuel din nan abinda aka ce chapter 24 verse number 9, ma'ana ya ba da 800,000, ma'ana ya bayar. Ja'ab kenan 800,000. A can kuma abinda suka ce ya bayar, miliyan 1,100,000 aka ce ya bada. A nan kuma gashi nan a wannan ayar shi kuma ya bada 800,000. Shi kuma Juda yana da kimanin 500,000 wanda za su je yakin. To za mu ga cewa an samu ikhtilaf da dama, gashi nan ikhtilaf da dama. Isa alqur'ani yake cewa afala tadabbaru fil qur'ani walau kana min indi ghayri llahi ikhtilafan kaseera. Allah ce ba ku tunani a cikin qur'ani ba, inda ba daga gurin Allah yake ba, da an samu ikhtilaf mai yawa. Domin saboda Bible an riga an canza shi, an sa abin da aka dama, an cire abin da aka dama, saboda ba littafin Allah bane. Allah ba haka ya saukar da shi. Shi kuma Qur'ani kamar da muka kawo, Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah yake cewa lalle mu muka sauke alqur'ani kuma mu za mu kare shi. Za mu ga wannan kariya ce ta Ubangiji. Ko aya ɗaya ka cire daga cikin littafin Bible, daga cikin alqur'ani mai girma, sai ga mahaddata Qur'ani sun kama ka. Amma gashi nan Bible din gashi nan ikhtilaf din da aka samu, nan an sa nan an ca, nan da ya kamata nan ya suna ta karo da juna, ayoyi sun karo da juna. In nan kai mai hankali ne, kana Kirista, ya kamata ka fahimci cewar fastocin nan ba gaskiya suke gaya ma, abubuwan da suke ƙarya suke muku, ba sa faɗa muku gaskiya. Ga waɗannan ayoyin da muka kawo, ka je ka yi research, za ga abubuwan da muka kawo, ka je ka yi research, za ka ga irin abubuwan da muka kawo a cikinsa. Ka je ka risa ka duba gani, za ka ƙarya ne kawai suke muku, suna muku ƙarya ne, suna saka muku abubuwan da suna faɗa muku abubuwan da ba shi bane a cikin littafin Bible, saboda ƙarya ne. Ikhtilaf gashi nan mun samu a ciki, mun samu ikhtilaf. Kuma ka ƙara koma cikin Second Samuel chapter 6 verse 23, Michal gataran abinda aka ce wannan mata Michal an ce ma'ana ta rasu
ba ta taɓa yin haihuwa ba, ta rasu ba ta taɓa yin haihuwa ba, haka aka ce. Ka duba ga ta nan a cikin sakan Samuel chapter 6 verse number 23, abinda aka ce ba ta taɓa yin haihuwa ba. Sakan Samuel chapter 6 verse number 23, ma'ana ba ta taɓa yin haihuwa ba Michael. To in muka duba za mu ga cewa an ce ba ta taɓa yin haihuwa ba ko, to shikenan, to sai mu ƙara zuwa kuma aya ta gaba, sai mu ga menene ita kuma waccan ayar ta aka faɗa cikin ta. Sai mu je sakan Samuel chapter 21 verse number 8, shi kuma abin da ce Michael din nan aka ce yar wannan ma'ana Esoyal ta haifi ƴaƴa biyar, ta haifi ƴaƴa biyar Esoyal. To ya ta haka can an ce Esoyal din, Michael Esoyal din ma'ana ta rasu ba taɓa yin haihuwa ba, amma a nan kuma gashi nan abin da aka ce a wannan ayar, abin da aka ce chapter 21 verse number 8, gashi nan abin da aka ce ta rasu ta bai aya biyar. Za mu ga cewa an sami ikhtilaf, an samu ayoyi da suke karo da juna a cikin littafin Bible. Gashi nan isa Qur'an littafin Bible, kwata littafin Bible an canza, an sa abin da aka dawo, ga sun ayoyi da dama sun yi ikhtilaf wanda ƙarya ne, ma'ana kawai waɗannan haɗe ne, ya aka samu ikhtilaf a cikin waɗannan abu. Domin saboda suna ɓoye muku fastoci, kiristoci suna ɓoye muku, ma'ana fastoci suna ɓoye muku cewar ga da cewar ma'ana littafin Bible ga abin da yake karantarwa, littafin Bible ga abin da yake karantarwa suna ɓoye. Domin littafin Bible ba littafin Allah bane a yanzu a wannan zamanin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama littafin da ba shi ne alqur'ani, shine kadai zaka bi ka tsira. Duk wani littafi da zaka bi in dai ba alqur'ani bane wallahi halaka zaka yi ga da gobe kiyama. In dai zaka bi littafi, in dai duk wani littafin da zaka bi, duk wani littafin da zaka bi to kawai halaka zaka in dai ba alqur'ani bane. Domin Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin alqur'ani, ya ce inna ad-dina indallahi al-islam. Ya zo a cikin Qur'ani chapter 3 verse number 19, Allah ya ce lalle addini a gurinsa ma'ana shine addinin musulunci. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. Allah yake cewa mata gigarar islam addina fa la yuqminu wa fil akhirati min al-khasirin. Allah yake cewa duk wanda ya kwaɗayin wani addini wanda ba addinin musulunci ba, ma'ana a ranar lahira yana cikin asararru. Gashi na wannan a cikin magana kan ne za mu ga cewar alqur'ani shine kadai hanyar tsira. Duk inda kana son ka samu rahama ga Allah subhanahu wataala to dole sai ka bi karantar alqur'ani, kamar da zo a cikin alqur'ani, ya zo a cikin chapter 3 verse number 51. Allah subhanahu wataala yake cewa annabi Isa yake cewa inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budu ala siratin mustaqim. Yake cewa lalle Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijin ku bauta masa, in Jesus kira fi wasu. Yace wannan Allah shine ubangiji na kuma shine ubangiji ku bauta masa, wannan hanya ce madaidaiciya. Za mu ga cewa in dai kana son tsira rana gobe kiyama sai ka bi alqur'ani mai girma, shine kadai hanyar tsira gare ka. Amma waɗannan fastutun abubuwan da suke gaya mu ƙarya ne kawai. Gashi na ikhtilaf da dama a cikin littafin Bible mun samu ayoyi masu karo da juna, duk gashi mun samu. Ya kamata kana kirista kai hankali da irin abu da littafin Bible ba littafi bane a gare ka, ba littafi bane. A littafin da tsirar da kai shine alqur'ani, shine Allah subhanahu wataala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, shine a cika maka annaba baki daya. Babu wani annabi da zai zo a nan gaba da littafi ya ce Allah ya aiko shi, babu. A riga an gama Qur'ani shine kadai karshe, shine wannan.